gaskiyar magana Hadiza Gabon, magana ta gaskiya, magana ta Allah, ni na san halinki, na san ɗabi'unki, amma yanzu gaba ɗaya kin canza wallahi. Wallahi kin tashi a mutuniyar kirki. Ba na so kina gaba. Me haka? Me haka? Tsakani da Allah fa. Wasa tare ci banban. Duk wanda ya san ki a Kannywood a baya, wallahi da Adam ya zango ya san ki. Kuma kun yi mu'amala mai kyau tare, uban gidanki ne, abokin aikinki ne, kina respecting ɗinsa, kun yi fina-finai sosai. Kai sai da aka zo wani ƙadami, Adamu idan ka ba shi script sai ya yi casting ɗinki. Duk yadda zai yi sai ya yi ƙoƙarin yadda zai yi, ke ce jarumar. Kun zauna a Kaduna tare, kun haba Gabon. Tsakani da Allah, dan Allah dan Annabi, yanzu har capacity da girma da kuma level da jarumtar Adamu Zango har bai kai ki ɗauki hotonsa ki sake sawa ba. Yanzu kwanaki haka kika yi wannan abin. Lokacin da kika yi wannan abu an yi ca a media, an yamutsa hazo, ana ta maganganu, masu zagi suna zagin ki, suna baki kyauta ba. A lokacin ni ban baki laifi ba saboda ban san me ya haɗa ki da shi ba. Amma wannan maimaitawa da kika yi, yanzu kika sake fitowa kika sa hoton Yakubu Muhammad, kika je jikin hoton Yakubu Muhammad, kika sake zuwa jikin hoton Ali Nuhu, kika sake zuwa jikin hoton Rarara, kika sake zuwa jikin hoton Ali Jita, kuma kika sake zuwa jikin hoton Naziru Sarkin Waka. Tsakaninki da Allah, Adam ya zango ba zai shigo cikin su ba? Menene? Me a rayuwar? Me duniya? Kuma menene ya hada ki da Adamu Zango? Ya kamata a ce a yanzu dai kuma menene ya riga da ya wuce. Kuma babban abin da ya burge ni da Adam ya zango, tun kwanaki da baki sa hotonsa ba, masoyansa suka miki ca, har zuwa yanzu Adam ya zango ko tari bai ba, ko uffum bai ce ba, bai magana ba. Amma kuma yanzu ki sake zuwa ki saka waƙan ma har da zagi, ki sake zuwa ki irin wannan abu. Ki duba mutanen da kika saka ba, wayannan mutanen Adamu bai sai shigo cikin su ba. Me haka? Har da kika zo kan Rarara ma na kika yi haka da hannu kaman shi akwai kuɗi. Wannan ma ai wata magana ce. Me hakan yake nufi kenan? A'a, da Allah ki daina, da Allah, ba na so. Wallahi tallahi kina da nutsuwa. Wallahi I repeat, a Kannywood kina ɗaya daga matan Kannywood waɗanda ni zan shaide su. Ni ganau ne ba jiyau ba ki da rashin kunya. Duk inda kika gani wallahi kina gaishe ni. Ban ganki ba ma, na rantse da Allah kina gaishe ni, ina yini. So saboda haka kina da respect, kina da daraja, muna respecting ɗinki. Abu biyu zaki adjusting. Na farko, duk inda Adam ya zango yake, ki je ki same shi, ko me yayi miki, ke mace ce kuma ke ce karama, ki je ki same shi, ku yi sulhu, a zauna lafiya. Na biyu, wannan wani nake miki, wannan jan kunne nake miki, Hadiza Gaban, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kina so mu ci gaba da ganin ki da a yadda muke kallon ki a baya, to ki dawo da kibarki. Wallahi ki dawo da wannan kibar taki. Wai ke baki san cewa wannan kibar taki kiba ce mai kyau ba? Ke baki san cewa wannan kibar taki tana burge mutane ba? Ke baki san cewa wannan kibar taki ba irin kibar wasu 'yan matan wanda zaki gansu laftar, irin laftar din nan bane? Ai ke kina da structure, kina da kyau, masha Allah. Kuma wannan kibar tana ɗaya daga abin da ya gyara structure ki. Amma kawai a ji a zuga ki zo ki irin wannan rama, ya kace kina da cutar kanjamau ko sikila. Dan Allah dan Annabi, na roƙe ki dan Allah, ki je ki dawo da kibar nan. Haba Gabon, haba. Dan ma dai ki daina daga waya ta, amma da ai muna waya da ki. Muna waya. Yawwa. Ba ki zo kin daina daga waya, ni kuma ina da zuciya. Ni a duniya nan ban ga mutumin da zan kira shi a waya ya ki daga na ci gaba da kiransa ba. Babu wannan mutumin wallahi. Wallahi babu. Kowa ya kai, zan kira ka so ɗaya, ni kira ɗaya ma nake yi wa mutum. Idan baka daga ba, bayan kwana biyu na sake kiranka, baka daga ba, baka biyo kirana ba, ai magana ta kare. To mu'amalar dole ce, ci kake bani ko sha? Saboda haka ba ke kaɗai ba, da yawa a masana'antar nan. Kin ga ke Hadiza Gabon, Ali Jita,
Naziru sarkin waka, Sadiq Sani Sadiq, sai waye da dai sauran. Ali Nuhu shine wanda idan na kira shi a waya zai daga mun waya mu yi magana da shi, idan ma bai daga ba daga baya zai biyo ya ji lafiya. To wannan shine mutunci, wannan shine sanin rayuwar mutum. Yauwa rarara ma baya daga waya, ya daina daga waya ta lokacin ba mu samu matsala da shi ba, muna normal da shi. Saboda haka ku daina yadda abin duniya yana raba mu'amalar ku da mutane. Dan adam yana da muhimmanci. Dan kai arziki mutum yana talaka wai zai kira ka a waya misali ba za ka daga ba, menene? Idan ka daga wayan nan in ma kana tunanin zai ma maula ne, ya ma maulan mana, shine matsiyaci. A kaddara ya tambaye ka yana da matsala ko matarsa ko wani abu misali fa, ya yi request 50,000 100, ka ɗau 30,000 20, wanda ko mu za mu iya 50,000 dai zuwa ƙasa, wallahi ko ni zan iya kyautansa. Ka ɗauka ka bashi haƙuri, zai yi haƙuri. Kai kar ma ka bashi, sun fidar fuska ya tafi ta tabarma, ka bashi haƙuri ka ce wallahi akwai mutane da yawa da na ɗan yi wa abubuwa kuma ga sai a hankali, amma next time na rantse da Allah duk rashin mutuncin mutum zai ji daɗi saboda ka ɗaga wayarsa ka saurare shi kuma ya san kana da numbansa, ya san kana da daraja. Amma za a kira ku ba za ku ɗaga ba, me za ku ba mutum? Me duniyar? Za ku yi shekara 100 zuwa duniyar ne? Well done Ali Nuhu, well done Ali Nuhu. So Hadiza Gabon abu biyu ne, ki nemi Adam ya zango ku shirya, ki daina wannan abubuwan da kike yi ba kya sa hotonsa. Na biyu ki dawo da kibarki, wallahi in ba ka ba na dinga kafe ki kenan.